ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دفركو سنانا عبد الله أبو بكر أبا زاريا كمان داكي فدي an haife ni a wannan gari na Zaria, a nan na taso a anguwa da ake kira anguwar Liman. A nan ne karatun primary, ne karatun secondary, ne karatun gaba da secondary jami'a kenan, sannan karatun addini. A nan ne karatun addini a sananniyar makarantar nan da ake kira da Nurul Albab na anguwan Katuka, da kuma makarantar Islamiyyar nan ita ma sananniya da ake ce mata Anwarul Islam na Ƙwarbai. Sannan ne karatun allo a wajen mahaifina, da karatun Alƙur'ani mai girma a wajen shi dai, da kuma sanannen malami Alhaji Ƙanshi da rahama Malam Jafaru mai kiran sallah. Sannan na karanta Alƙur'ani mai girma da tajwidi a hannun malaminmu Malam Musa mai zuma da ake cewa mai zuma a wurin shi makaranta tajwidi. Sannan mun yi ziyarce-ziyarce mu tashi mu je gari kaza domin neman ilimin tajwidi da neman ilimin Ƙur'ani mai girma, kaman garin Kano, kaman garin Jos da dai makamantansu. Sannan in musabaka ya haɗa, mun haɗu da malamai a wurin musabaka, duk abin da ya shige mana duhu ko da littafin da muke da mushkila, mukan je mu karanta a hannun malamai, tambaye su su yi mana bayani daidai gwargwado. Daga musabaka ta ƙasa har zuwa ta duniya, akwai Sheikhul Baitha da ake shi Sheikh Abdulmajid, wanda shi ne aka turo shi ya tace makarantar Alƙur'ani mai girma da suka wakilci Najeriya a 1995 zuwa Egypt. Ire-iren su da irin lokacin mai martaba Sarkin Zazzau Shehu, akwai Laraba da yakan ɗauko su daga ƙasan Misra, daga Jami'atul Azhar, su zo su zauna suna koyarwa a makarantar hadda nashi. To mu kuma sai mu zo mu tare su, sai mu rinƙa karanta Ƙur'ani da tajwidi da ƙira'at a wurinsu. To ta haka nan, ta haka nan dai Allah ya taimake mu har muka samu abin da muka samu. Allah mun gode maka. Kuma an gama karatun jami'a har ana aiki na gwamnati, sannan an samu an yi aure, an hayayyafa har da 'ya'ya da jikoki. Shi irin wannan ƙalubalen bai wuce dai a ce yaro ya taso ya rasa mahaifin shi ba, mai tsira mishi ido ya sanya shi ya yi ko ya ce mishi ya bari. A cikin tasowanin ban manta ina aji hudu ko biyar na primary, shi mai gidan namu ya rasu, Alhaji Ƙanshi da rahama Abba manaja. Kamar yadda na faɗa a baya, an yi karatun allo da kuma Ƙur'ani ma a hannun shi, tunda shi ya yi ritaya da wuri, ya ce ya yi ne domin ya zo ya kula da 'ya'yan shi. Haka nan muka taso mun saba da shi, a wurin shi muke karatun har na bokon nan abubuwa da yawa a wurin shi muka kokkoya. Allah ya ji ƙanshi da rahama. In akwai ƙalubalen da aka fara samu bai wuce irin wannan ba. Sai kuma yadda muka taso a lokacin ƙiri-ƙiri, sai a ci da mutane masu fahimta daidai gwargwado, amma suna maganan ko suna adawa da kaman harkar musabaka, wanda a wancan lokaci namu musabakan nan tana daga cikin hanya ɗaya-ɗaya da ta shi ne ake samu tantance karatu. Saboda Laraba suna cewa idza shabaka dumu'un fi hududin tabayyana man baka mimman tabaka. In mutum kawai zauna ne yana karatu ba a wajen
gwanaye ko kuma ba yana gamuwa da sa'an shi ko wanda ya dara shi ba sai ya zauna a wuri daya karatun shi ba za a zama an samu ci gaba da daukaka da wayewa yanda ya kamace ba to lokacin da muka taso mun taso cikin al'umma wanda yake suna ganin musabakan nan ba kyau riya ne haramun ne neman duniya ne da shi to in akwai kalubale bai wuce irin wannan kalubalen ba mun je musabaka na duniya mun je Saudiya na Al-Mahir bil Qur'an mun je na Azhar abin nan Jami'atul Azhar na Misra mun wakilci Najeriya a mataki daban-daban kamar na Azhar na wakilci Najeriya a matakin SB60 ne na kuma Saudiya na wakilci Najeriya na matakin musabakan Al-Qur'ani mai girma da qira'atul ashir gabaki daya kuma haka aka je aka dawo da nasara Allah mun gode maka da duk abin da ka ba mu Qur'ani yayi min riga da wando da hula da takalmi ba abin da bai mun ba idan ma akwai abin da kuke hange ko na daraja ko na sanuwa ko na wani bodi duk abin da kuka hanga ni na tabbatar da ta alqur'ani mai girma ne sanadiyan shi ne Allah yayi wannan Allah mun gode maka Allah ƙara sa mu rike qur'ani hannu biyu ta yanda wannan irin daraja da ka ba mu na duniya Allah ka ba mu fiye da shi a lahira domin muna son mu shiga cikin masu sha rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wuraren suna da yawa akwai ayoyin da kawai ina zaune sai inji kawai suna zuwa sai su kama baki na ma ban san na kama ba irin su yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana da kuma irin su yawma idhin turaduna la takhfa minkum khafiya idan kuma kaman sura ne ina son sotin nahli idan kuma makaman ko kuma kaman sotin shu'ara'i wala alla ko su tana cikin surori masu yawan ayoyi da na hada ce su ko kuma na koyi wani abin nan wata kira'a da za ku ji ana danganta shi da ni ana ce mata zakzakiya a cikin ta da kuma irin sotul qasas yawa ina jin dadin kanta sotul qasas saboda kuma tasirin da shi wanda nake karatu irin nashi wato Mahmud Khalil al-Husari yanda ya karanta ta sai yana zama tana mun tasiri idan nazo karanta ta ina jin dadin su karanta sul qasas akwai kuma suraren da ina son su so san gaske saboda ma'anan su kamar inna hadal qur'ana ya dillati hi aqum cikin sura isra'i da karshen qasas din dai na inna alladhi farada alayka alqur'ana raduka ila ma'ad za ga da yawa wani lokaci an ce karanta qur'ani kawai sai in dauko na wajen shikenan to tunda wuri ne na tafsiri kuma yawanci wanda suke zaune sun zo su ji tafsiri ne kuma wannan masallacin makarantan Qur'ani ne mabambanta wanda yake sun garnako su ma mahaddata ne so san gaske to sai naga ya kamace a ce ba hafsin da aka saba karatu da shi ba yana da kyau a kawo abin nan wata riwaya wanda ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam mutawatira ce amma ba a kaman saba da ita kuma ba a cika yin ta ba domin ita sunna idan ta zo daga annabi ba ana so a batta ta mutu bane ana ji ana gani musamman qur'ani wanda yake shine ainihin sakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka bar wani sai ya zama har ya koma lahira ya zama wata riwayan ko wata qira'an bai ma taba jin ta ba la yu'akhirukumullahu billaghwi fi ايمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الايمان فكفارته اطعام 10 مساكين من اوسط ما تطعمون اهليكم او كسوتهم او تحرير رقبه
kaji dalilin da yasa kenan wata rana sai kaji wata riwaya na wata kuma sai a kama wannan riwaya amma dai ba a shekara ɗaya ne zan zama ina caccanza ba za ga bane idan nazo da wata riwaya wata kuma sai in zo da wata riwaya din wajen tatbiq yau ko da mutun ya san makhraj ko ya san sifat to wajen dabbakawan da fitarwan yanda ya kamata to nan ne inda ake samun damuwa yauwa hadda wani lokaci yakan zama kaga yaro da hadda zanzan yauwa ya haddace inda muqarrar din shi yake amma inda gizo yake saka shine in an zo wajen wajen dabbaka hukunce hukunce ya san makhari amma ya fito da shi yanda yake dan sai ya zama ya gagara ya san sifat amma ya dabbaka sifan ma sai ya gagara yanzu kamar misali a cikin sifatul huruf guda 31 din nan gabaki daya ai akwai sifofi guda biyu wanda su sifofin nan an fade su ne ba wai a dabbaka su ba sai dai dan a kiyaye su su kenan guda biyu a cikin sifatul huruf guda 31 wato na farko kamar takrir kaga takrir sifa ce daga cikin sifofin harufan larabci musamman ra'un kenan ita sifan takrir an fade ta ne li tahaffuz la li yutabiha wato a kiyaye ta ne kar a yi ta ba wai a yi ta ba ai mu musulunci ba a ce mu bar wani fage daga cikin fagage na rayuwa da zamu ki shiga ba Allahumma sai dai idan fagen haramun ne amma matakan kawai na rayuwa ne wanda yake kowa ma wanda yake raye yana zuwa yayi wani zai hana ka shiga yanzu kaman shi malam abin nan fantami din kai ba ga makarancin Qur'ani bane makarancin Qur'ani ko minista kuma yana tafsiri an samu ci gaba haka wani wanda yake tunanin cewa karatun Qur'ani ko rike addini zai hana ka samun mukami na duniya ko kuma ci gaba ko sani ko fahimtan a boko ko kuma wani abu na harkar rayuwa ne yau da kullun ko daukaka to gashi ka gani babban burin na shine yanda naga Allah ya dauka ni a duniyan nan ina roƙon Allah ya bani daukaka lahira tafi na duniya din nan shine burina a rayuwa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون